kuma anan na ce maka wani malami ya huduba a ranar da ya huduban nan a masallacin juma'a nan gaba ɗaya fashewa kai da kuka ya ce amarya ce sai da aka gama mata kwalliya aka gama komi za a kai ta gidan miji an shirya komi tana sallama da mutane za ta tafi an gama mata kwalliya sai ta shiga ɗakin mahaifiyarta babansu kuma ya fita waje zai je ya ƙara sawo lemu da ake sha don wanda aka aje na baƙi ya ƙare ya tafi sawo lemu sai dawo ya tarar da mutane tsaye a ƙofar gida lafiya dai kowa ya kasa bashi labarin abin da ya faru lafiya ya yi shiru suka ce ka shiga dai cikin gidan yana shiga kawai tarar da mata na ta kuka me ya faru aka ce amarya ta mutu sai ta zo wajen mamanta na cewa to wance yanzu za ki tafi gidanki an gama gyara komi an kimtsa ki ga kina an shirya ki an gama komi Allah ya sa muku albarka Allah ya yi ma'auren ku albarka Allah ya yi kaza Allah ya yi kaza ta ce amin kamar ta tashi ta tafi kawai sai ta yi mama haka ta ce mama ko dan rike makullin nan ta miƙa mata makullin ɗaki an ce ta ce a'a ai wannan makullin an ce ki rike ne dan in an je can kada a yi ta neman makulli ki bada a buɗe ɗakin da za a saki an gama gyara komi an kulle ne saboda kada a yi muku banna ki rike shi a hannu ta ce a'a mama rike dai makullin nan ta ce wai wani irin abu ne mi zan yi da makullin ku ke da za a tafi da ke kuma ki bani makulli ta ce mama ki rike makullin nan kada a zo daga baya a yi ta neman inda ya yi ta ce a'a wace irin magana ciki ta ce mama ke dai rike makullin nan mamanta na an san makulli ta miƙa ta ce bari dai in gani ta an shi makulli kawai sai haga amarya ta yi baya kawai sai sharaf ta mutu da ya faɗi wannan magana a hudu ba ya ce sau da haka jama'a mu kalli tsakaninmu da Allah mu gyara ayyukanmu kafin mutuwan nan ta zo mana kada ta zo mana lokacin da ba mu shirya ba mu sha mamaki gaba ɗaya masallaci ya tabe da kuka sai dai tsaye da hudu ba aka yi ran na aka ce a tashi a yi sallah haka nan ta juma'a